Wa rahmatullah, sunana Mujahid Sunusu Pilot. Kamar yadda na yi alƙawari, insha Allah Rabbi zan nuna mana yadda za mu yi amfani da CoinGecko. CoinGecko menene amfaninta? Insha Allah Rabbi yau dai za mu gani wasu coins ne a cikin CoinGecko, ya ake gane farashin coins, ya ake gane a wace kasuwa yake, ya ake aga 24 hours volume dinsa, price dinsa da makamancin haka. To kamar yadda kuke gani gashi nan CoinGecko ya buɗe mana. A yanzu haka muna a ɓangaren cryptocurrency. Nan kenan cryptocurrency. To wayannan da kuke gani ga su nan duk cryptocurrency ne. Kamar yadda dai kuka sani, cryptocurrency sun fi kala dubbannai a duniya. Wanda ka sani ka sani, wanda baka sani ba baka sani ba. Ba kuma lallai ka san wasu ba har abada. Haka kuma ba lallai ka taɓa jin ma labarin wasu ba. To kamar dai da kuka gani, in muka ci gaba da yin kasan duk coins ne. To wannan shine cryptocurrency ɗin kenan. Sannan kuma abu na biyu, muna a nan market. To nan kuma idan kun lura za ku ga favorite. Favorite ma'ana coins ɗin da kake so, wa'inda kake so ka siya ko kuma already ka riga ka siya, za ka iya ware su a waje ɗaya, ya zama na cewa ko da yaushe kana ganin price ɗinsu da moving ɗinsu da makamantan haka. Za ka iya sa musu ma alert na idan sun je farashi kaza su yi ma maka alert da makamantansu. Duk kuma insha Allah Rabbi za mu koya a cikin wannan bidiyon. Sai abu na uku, wannan da kuke gani, search. Shi search wannan kenan. Za ka iya danna wajen sai ka rubuta, zai kamo ma inda za ka rubuta sunan coins ɗin da kake bukata, sai ka duba coins ɗin da kake bukata ka rubuta sunansa. Idan akwai shi a CoinGecko to za ka gan shi. In kuma babu to ba za ka gan shi ba. Nan ma search ne, duk abu ɗaya ne. Ko kai ta nan ko kai ta can duk ɗaya ne. Sai abu na uku, abu na hudu, wannan explorer ɗin nan. Shi kuma a nan za ka iya ganin abin da ya shafi labarai, irin news haka na cryptocurrency ɗin a duniya da makamantansu. Sai nan kuma more, ma'ana akwai ɓangaren setting inda za ka saka kalar coins ɗin da kake ganin zai maka display, ma'ana da currency ɗin. Tunda yanzu idan kun lura a nan dala, da dala muka sa, yana dala. Amma kaga dama za mu iya sa euro ko GBP, ko ma mu sa irin su cryptocurrency ɗin irin su Bitcoin ko Ethereum ko makamantansu. Haka dai. Ko kuɗin wata ƙasa, akwai gunda za ka ga languages da makamantan haka. To sai mu dawo kuma sai nan daga sama exchange. Exchange ma'ana exchange ɗin nan fa ba wai exchange na kaza da kaza da sauransu ba, ko kuma irin na swap ba. No, ba irin wannan ba. Exchange na ma'ana exchangers. Akwai kasuwanni, market, wanda ake hada-hadar cryptocurrency. Suna nan su ma sun fi 1000. Wanda ka sani ka sani, wanda baka sani ba baka sani ba. Wani kana da register da kasuwar, wani baka da register da kasuwar. Wani kasuwar ma sai ka yi KYC verification, sannan za ka samu a wajen register ka iya shiga kasuwar ka yi siyayya ko makamantan haka. Akwai kasuwanni suna nan da yawa. Akwai irin su kamar kasuwa ta farko irin su Binance, irin su Barek, irin su KuCoin,
irin su coinsbit, irin su yobit, irin su gasu nan dai bila adadin. To yanzu misali bari dai ma mu shiga wannan ɗin magana. Yanzu kun gansu su ma gasu nan exchange ɗin kasuwanni ne. Kun ga number one, wannan kasuwar ita ce ta ɗaya a yanzu a duniya, Binance. Number two gashi nan Coinbase Pro ita ce ta biyu a yanzu haka. Ga ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida. Haka za ka yi ta tafiya. Duk gasu nan dukansu. Ga Coinbase ita ce ta 22 a rank da makamantansu. Kasuwanni sai wanda ka gani su ma gasu nan duk za ka gansu. Wanda ka sani ka sani, wanda baka sani ba baka sani ba. To ita wannan Binance din number one din, me yasa ta zama number one? Ita ce ta ɗaya a duniya, kasuwar da aka fi hada-hada cryptocurrency a duniya ta zama number ɗaya. Saboda me? Yanzu kun ga wannan 24 hours volume, cinikayyar da aka yi a 24 hours kenan a ita kasuwar. An yi hada-hada na coins na cryptocurrency. Wani maybe ya sai Binance coins, wani maybe ya sai CNB coins, wani maybe ya sai USDT, wani maybe ya sai Ethereum, wani maybe ya sai Bitcoin da makamantansu. Shine an yi hada-hadar coins din a iya kasuwar hada-hadar da aka yi. An yi ta dala biliyan 1 da miliyan 775 da 14,413 hada-hadar da aka yi kenan. To wannan second din fa mai binta ta biyu, ita kuma an yi hada-hadar coins na kimanin dala miliyan a 24 hours, dala miliyan 246 da 587,469 in 24 hours. Haka ga su nan duka ga su nan kowace. To yanzu mu koma ga can mai mahimmancin wanda muka abin nan. Yanzu mu ce to favorite, mu shiga favorite. Yanzu kun ga gasu nan coins ne kala-kala. Akwai irin su BTC, Bitcoin ina da shi, Ethereum ina da shi, USDT, XRP, BNB, EOS, Tron, Doge, CNB, eCoin, ETGP, Ethereum Gold Project, BAR, Barcelona tokens, Barcelona Fans tokens. Wannan coins ne na 'yan Barcelona. Coins ne na 'yan Barcelona. Duk wani fans na Barcelona zai abin nan. Duniya ta ci gaba, su ma yanzu kamar kudin su kai nan gaba. Idan za ka shiga shagunan su ka yi siyayya, sai dai ka shiga ka siya da coins ɗinsu. Haka idan za ka kalli wasan su, sai dai ka biya da coins ɗinsu. To wanda bai mallaki wannan ba nan gaba zai iya zuwa daga baya in zai shiga wasa sai ya ji ya mallaka a ko nawa ne sannan ya abin nan. Gasu nan su CNG, WRFT1, Hex, CMDX, Swapzil, Spaz, Yen, gas irin su XLab, irin su Albi, irin su Opet, irin su PCL, irin su Kik. To duk wayannan su ne coins ɗin da nake da su, wayanda kuma insha Allah rabbi muna sa ran kowanne a kowane lokaci zai abin nan. Yanzu bari mu ɗau CMDX mu yi bayani a kansa. Bari mu shige shi. CMDX yanzu misali nan 24 hours trading volume. Kun ga a 24 hours da ya hau haka, sai ya yi retracing, sai ya kuma komawa, sai ya ƙara yi retracing, sai ya ƙara komawa, ya ƙara yi retracing. Kun ga hawan da ya yi a haka a yau 24 hours ya hau da
0.4%. Ga current price ɗinsa 0.00111359 satoshi dollar na satoshi. To nan fa exchange, wannan exchange din me yake nufi? Shine wanda na gaya muku na kasuwannin, na exchanges na kasuwanni. Wannan yana nufin idan kana so ka gane coins a wace kasuwa ake sayar da shi, ake hada-hadarsa, in ka shiga nan za ka gani. Yanzu kun ga a kasuwar da ake hada-hadarsa, ana hada-hadarsa ne a Barek, kasuwar Barek. Ana hada-hadarsa ne da Bitcoin, BTC. Kun gane? Ga current price ɗinsa a kasuwar an yi cinikayyarsa na kimanin dala 11,29.60 cents. Kun gane ai? To kun ga kenan yana nan a 1 satoshi. To sai sai mu tafi info ɗin nan, information ɗin coins ɗin da waye da sauransu. Wannan info ɗin me yake nufi? Bayani akan ɗan takaitaccen bayani akan coins ɗin da makamantansu. Wannan me nan homepage ɗinsu. Homepage shine idan kai kasa a browser ɗinka kasa cmdx.io, to zai kawo ka wajen da za ka saka email ɗinka da password ɗinka sai ka login idan kana da account da su. Shine homepage ɗinsu. Announcement, Bitcoin talk treat, blockchain, supply, gashi nan akan.io tokens da waye da sauransu, wallet ɗin. To kuma me aim ɗinsu da mission ɗinsu? To gashi nan sai suka yi bayani akan takaitaccen bayani ne akan shi coins ɗin. Gashi nan bayanin. Sai suka ce live healthy and be wealthy. The global community dedicated to generate wealth by rewarding health living. Sai suka ce creating the new health care. Our aim, kuna ji fa, our aim ɗinsu. Our aim shine me to become the number one health cryptocurrency in the world. Democratizing health care to make it affordable for every man, woman and child. To kun ji fa aim ɗinsu, wannan shine aim ɗinsu. To nan kuma fa da aka saka buy CMDX, ba za ka iya siya ta nan ba. Mun nuna maka exchange a kasuwar da ake hada-hadarsa a Barak ne. Yanzu idan ka shiga nan buy CMDX zai kai ka wani waje ne daban. In ka shiga kai ta bin procedure wahala ce. In kana so ka siya, kawai za ka duba a wace kasuwa ake hada-hadarsa exchange ɗin nan za ka shiga, za ka ga gashi nan ana hada-hadarsa a kasuwar Barak. To mun shiga price chart, mun shiga exchange, mun shiga info. To sai nan wannan sai nan CMDX 1 price din nan nasa nan. Yanzu alal misali idan muna so mu ga farashin kwaya miliyan 1 nawa zai kama. Kun ga farashin miliyan 1 zai kama dala 113.59 cents kwaya miliyan 1. To ba wai siyan miliyan 1 bane ba anan, in ka tafa zai baka nan kamar calculator ce. Idan zaka tafa kaga adadin kwaya miliyan 1 nawa zai baka. Yanzu coins din bai fara yin daraja ba, tabbas zaka iya samun su a wannan farashin kwaya miliyan 1,
amma akwai coins ɗin da ba za ka iya samun su ba, saboda idan ka ce kwaya miliyan 1 za ka sa, maybe babu miliyan 1 da aka sa shi a 1 satoshi, za ka ga bai fi kwaya 25,000 ba ne ba a 1 satoshi, maybe kuma 50,000 a 2 satoshi, maybe 25,000 kuma still a 3 satoshi. To kaga in ka hada price din zai iya fin wannan 100 and y da sauransu. To haka tsarin yake. To sai me ba mu wannan ba, sai mu koma na price chart din nan. To yanzu a nan kuma za mu gano, in muka yi kasa za mu gano abubuwa da yawa. Yanzu nan me aka ce market cap rank. To shin shi CMDX din ya shiga market cap rank? Kun ga dot ina bai shiga ba. Da ya shiga za ku ga nan wajen an yi numberin ɗinsa shine na kaza. Kun gane? Kun ga market cap volume ɗin na cinikayyar da aka wannan ɗin nasa. Kun ga shi ma ne 0. Trading volume fa gashi nan an si na 11,000. 24 hours high. Kun ga high ɗinsa. 24 hours low. Kun ga low ɗin da ya a 24. So available total supply gashi nan. Shi CMDX ɗin yana da total supply kwaya nawa? Biliyan 29.9. Kusan dai biliyan 30, almost 30 billion. To gashi nan duka waɗannan su ne bayanan. To waɗannan dai su ne masu mahimmanci. Kun ga total supply ɗinsa 29.9 billion shi ne. To daga nan sai ina, sai mu koma wa'annan guraren. Kun ga nan 24 hours ne ɗinsa. To idan muka ce kuma in muna so mu gama yaushe ma ya shiga CoinGecko, sai mu zo nan maximum ɗin nan sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi kun ga mun koma wannan ɗinsa. Kun ga a yaushe kenan ya fito. Muka ɗanyi sama za mu gani gasan da ya shigo January 20. Kun gane? Tun January, farkon January din nan 2020, January 2020 ya shigo CoinGecko aka sa shana. To a nan yanzu ina ne high ɗinsa? Kun ga high ɗinsa farashin da ya taba zuwa makura. Low ɗinsa fa ga low ɗinsa nan inda ya taba zuwa. Ina ne kuma current price ɗinsa, farashin da yake a yanzu gashi nan shi ne current price ɗinsa nan. Kun gane? To sai me, sai yanzu alal misali yawa bari mu shiga nan. Idan muka shiga nan misali muka ce muna so mu saka price, muna so mu saka price alert. Idan mun tashi za mu iya, in mun shigo shi coins din za mu iya danna wannan plus din, signing na plus din nan, wannan signing na plus. In muka danna zai nuna man add price alert, remove coin from favorite. No, ba remove coin from favorite da mai, sai mu ce add price alert sai mu shiga. Idan muka shiga add price alert sai mu ce to gashi nan kamar haka. Kun ga nan minus 20%, minus 10%, minus 5%. Sai kuma me plus 5%, plus 10%, plus 20%. Yanzu ga current price ɗinsa nan. Wannan shine current price ɗinsa. Gashi nan current price. To muna so mu ce idan ya ji mi duk waya ɗaya, idan ya ji mi, idan ya ji mi, idan ya je mu ce misali plus 20% misali.
kun gane? Ko kuma me? Ko kuma idan mun ga dama mu cire shi. Sai mu ce me idan ya je me $1. Idan ya je $1 shi kenan sai mu ce save. Sai aka ce add price for CMDX target price $1. Mu ce save. Idan kuma rabin $1 fa kake so, idan rabin dala kake so fa, idan kana son rabin dala sai ka rubuta 50 cent, half dollar, 50 cent, 0.5, that is 50 cent. Ko kuma 0.50 in ka fi gane haka, gaba ɗaya ne, all the same. Sai ka ce me, sai ka ce save. Ya ce target price 50 cent, are you sure? Ce yes, okay, save. Sai ka save. To idan ya je wannan price din nan ma zai nuna maka. In ka so za ka iya ƙara, za ka iya saka price da yawa. Maybe ka ce misali ko $1 divided by 4. Za ka iya cewa misali ko kuma ka ce 25 cent ka sa price alert, 50 cent ka sa price alert, 75 cent ka sa price alert, $1 ka sa price alert. Kaga kai divide by into 4. Kowanne price in aka je a yi maka alert. Okay? To sai me kuma mu yi haƙuri saboda ana kira na. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu yi. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Duk inda ba mu taɓa ba insha Allahu rabbi za mu taɓa. Duk abin da mutum bai gane ba insha Allahu rabbi ya yi comment kuma ya abin nan. Sannan muna buƙatar a sharing ɗin wannan, musamman mutum in ya ji daɗi kai sharing ga 'yan uwa da abokanan arziki, sannan kuma kai liking, sannan kuma kai subscribing, domin in mun ƙara ɗora wani bidiyon za ka ga an maka alert na cewa an ɗora bidiyo a channel ɗin da kai subscribing. Shine amfanin subscribing. Danna subscribing ka sa kuma alam. To wa'annan abubuwan muna yin su ne domin wayar da kan mutanen 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewa, wa'anda kusan kowane ci gaba yana zuwa mu ana barin mu a baya. Shi yasa muka ce to bari mu hoɓɓasa mu ga mun ilmantar da mutane akan mu abin da muka sani, dan dai mutane su ji daɗi su gane cewa ga fa inda duniya fa ta dosa, ga inda duniya ta dosa. To don haka mutane su fahimta wayannan abubuwan muna yin su ne don ci gaban mutanen mu Hausawa da makamantansu. Yanzu idan kun lura a nan kun ga market cap price, wato harkar cryptocurrency fa ta zama yanzu kusan in ban da forex trading, ina tunanin nan gaba ma za ta iya bin forex trading, ko kuma adadin yanzu abin da yake faruwa bayan forex trading sai dai fa ya zama na cewa harkar cryptocurrency ne. Saboda ku duba fa market cap yanzu cinikayya fa da aka yi, an yi cinikayya fa
a 24 hours fa, ku duba fa ku gani wannan wajen an yi cinikayya na akalla dala biliyan 364 da miliyan 118 da 50,663 dala fa ba fan naira ba, dala ba naira ba. Ku gane yanzu idan za a yi kwambatin ɗin kuɗin nan a naira, tiriliyoyi za ku ji na ban mamaki. To duniya ta ci gaba, dole irin wayannan abubuwan su za mu zo nan gaba a fara runguma, tunda ana ma hasashe nan gaba ma fa cewa zai zama na cewa ma fa banki ma da waye da sauransu nan da wasu shekaru irin 30 da makamantansu za a neme su a rasa. Duk wayannan za a koma su ne za su zama kuɗaɗen, saboda duniya yanzu nan ta dosa. To ya kamata mutane su hankalta su zo su nemi ilimi akan irin wayannan abubuwan. Idan ka ji daɗi ka yi liking, sannan ka yi subscribing, ka yi wa 'yan uwa sharing domin su ma su hau su subscribing, sannan su yi liking, su yi wa 'yan uwa sharing domin ya zama na muna amfana baki ɗaya.